Alhamdulillah, mun gode. Da fatan mun same ku lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah. To madalla, mun gode kwarai. Wannan da kuke gani sunan shi Mamma, kuma ya faɗa min yana da yar uwa mace wadda suka kasance magada ne na wannan arzikin da yanzu ke hamu. Kwarai kuwa, kuma duk wata shaida da ake bukata za a same ta wajen tabbatar da haka. Na amince da kirarinsu, kuma a shirye nake yi amfani da abin da shari'a ta tanada akan wannan dukiya da na tsafta kuma na juya ta da lokaci mai tsawo. To alhamdulillah, alƙur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in. Babu wani abu na tasarrufin ɗan adam da alƙur'ani bai faɗi yadda za a yi shi ba. Idan kaga an samu matsala daga fahimtar mutum ne, ba daga shari'ar ba ne. Ita shari'a ba ta da saɓani. Fahimtar mutane, saboda Allah ya halarci mutane siffofinsu daban, komai nasu daban, fahimta ma daban, rashin ta ma daban. To wannan ne yake sa ake samun saɓani, amma ita ainihin shari'ar ba saɓani. To malamai sun yi magana akan ayoyi da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda suka bayyana yadda ake yi da tsuntuwa. Na farko, idan ka tsinci abu ko kuɗi ne ko kadara ce, baya nufin cewa ka samu naka ne. Abin da ake yi shine shari'a ta ce a ajiye wannan abu a yi cigiya har tsawon shekara ɗaya, amma cigiya ba zuwa za ka yi kana na tsinci kuɗi naira 50,000 a yadda mutane ba su da gaskiya, daga mutum ɗaya ma zai ce nasa ne. Saboda haka an yadda wani abu na tsinta, amma mai shi ya zo ya yi bayani. To in ka zo ka ce ai gwal ne muka tsinta, sai a ce to ba naka ba ne, wannan ba gwal muka tsinta ba. Kuɗi ne muka tsinta naira 70,000, sai a ce a masu ba ne, wannan ba kuɗi ba ne. To kurmar tambaya, kurmar cigiya ake yi, saboda mutane da yawansu ba su da gaskiya. To wannan kenan. To za a yi cigiya har tsawon shekara ɗaya. Idan an samu mai shi ya yi bayani daidai wa daida, abinda ka tsinta shi ya faɗa, to kayansa ne sai a bashi. Idan kuma mutumin nan ya mutu ko an neme shi an rasa har shekara ta cika, to sai a yi sadaka da wannan abin da niyyar Allah ya mayar masa. Amma in ya dawo ba a kai ga yin sadakan nan ba, sai a bashi abinsa ko da shekarar ta wuce. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta tanada game da tsuntuwa. Wannan bayani da kai haka yake tabbas, don haka dukiya yanzu za ta koma hannun masu ita. Wannan shine matakin shari'a. To mun gama da wannan zancen. Abu na biyu shine yanzu kai bayanin da suka yi maka na cewa ga siffar dukiyarsu ko kadararsu, ka gamsu da cewa abin da suka faɗa ɗin haka yake? Tsakani da Allah haka ne, sai dai su sun ce abu ne da yake abin ne, ni kuma na same shi ne a cikin turbaya, amma sun yi bayanin cewa ambaliyar ruwa a kai shi ne tono haka. To ka gamsu kenan a shar'ance? Na gamsu. To abin da ya kamata idan za ka ba su abinsu, abin da musulunci ya tanada, sai a nemo shaida. Idan namiji ne mutum ɗaya, in ba namiji mata biyu, saboda ba a yin mu'amala sai da shaida. Idan wani abu ya tafi ya dawo, waɗannan shaidun su za su ba da shaida. To kai kuma da kai wannan namijin ƙoƙari wanda ba kowa zai iya yi ba, muna fata Ubangiji Allah ya maka sakayya da abin da ya fi wannan. Saboda shi Allah ba a yin aiki a wajensa a banza. Idan mara kyau kai da sakamakonsa, in mai kyau kai yana biyan lada. To wanda duk wa ma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa, haka Allah ya ce. Duk wanda ya hana ransa abin da ran yake so, to aljanna kawai ita ce wajen saukarsa a lahira. Allah ya ma albarka. Albarka mala. Ai abin da ya cancanci yabo sosai. Gaskiya ne. Ubangiji Allah ya masa sakamako alkhairi. Amin. Mafifici.